Wai mama dan Allah ina za mu je ne? Kake tambaya ta ina za mu je? Ka manta inda za mu je? Bawan Allah nan Modi Halilu ban taba ganin sa da ido na ba, amma ka duba ka ga irin ɗawainiyar da iwa yara. Yan uwanka karatunsu ya ɗauki nauyin karatunsu ba abin da bai musu ba. Ni kaina nan da ba ni da lafiya, me bai mun ba? Haka ne. Yanzu dan Allah a wannan jiha ta mu ta Adama aka samu irin Modi Halilu. Me aka manta? An more. Kaga ai an more. An more. Ko ba haka bane? Haka ne wallahi. Wato mama kin yi kyan kai. Yawwa. Da har kika yadda a zuciyarki yadda aka kyautata miki zaki je ki gode yau ko Allah ne ya maka in ka gode masa zai kara maka. Alhamdulillah. Wannan bawan Allah Modi Halilu a wannan jiha ta mu ta Adamawa ba mu da abin da zamu gaya masa sai san barka yadda yake ɗawainiya da al'umma. Allah kuma ya bashi abin da yake nema. Amin amin. Ta fiɗu na ya matayan wato min jahata min jahai min giye Modi Halilu. Yeso gite. Haka ne. Anani ko? Anani. To maza salamin dilla. Insha Allah.